Gwamnatin nan ta APC ta Bola Ahmed Tinubu tana bugun kirjin cewa tana yaki da cin hanci da rashawa. Me zaka ce kan wannan kokari da ce tana yi? Ba taɓa yin rashin gaskiya irin wannan gwamnati. Ba taɓa yin gwamnati barauniya kamar wannan gwamnati. Sata. Amma koyau dinnan shugaban kasa ya fitar da sanarwa cewa kadarori da kudaden da aka kwato da cin hanci da rashawa amma karkatar da su a je a tallafi ɗalibai haka su je su ci gaba da karatu. Wannan ƙarya ne yake yaudara ce. Me yasa bai yi shi tun da ya zo ya hau mulki sai yanzu da za a fuskanci zaɓe. Daga Excellency mu ɗauko macen baya kan batun Malam Nasiru El-Rufai ɗin nan wasu na zargin cewa kamar ku da yake jam'iyyar ku kamar ba kwa yin abin da ya dace domin ganin cewa an fito da shi. Ba abin da ba mu yi ba. Wasu na cewa kamar kawai takardar manema labarai ce kawai ake fitarwa ku ce ba ku ji daɗin da aka tsare shi ba. To me kake so mu yi? A me ya kamata dai a ce kun yi don ku fito da shi? Duk abin da za a yi muna yi. Muna ba iyalin shi goyon baya, muna zuwa wurin shi, muna aika mishi sako, yana aika mana sako da sauransu. Ya Excellency abinda wasu ke magana shine kamar watakila shi shugabancin nan da ake ta magana kamar abinda Malam Bahaushe ke ce na zanne mai ganin kokowa. Watakila yanzu kana zanne kana ganin ana shugabanci kana ganin kamar ba iya ba sai lokacin da ka je ka kama madafin iko sai ka ga ashe abin da kake kallo a waje ba shine zaka je ka tada a ciki ba. Wani irin su dabaru zaka yi amfani da shi watakila in ka je ka ci gaba wato ka ci da Najeriya gaba kamar yadda kake tunani. Ba kamar mutum kamana ba domin na taɓa yi. Gana wasu 'yan Najeriya suna magana cewa kamar idan aka zo ana magana tattalin arzikin sai bangaren gwamnati sai su ce kamar ya inganta. Idan misali aka je rumfar zaɓe 'yan Najeriya suka zaɓe ka wani su dabaru kake ganin zaka iya amfani da shi domin watakila shi tattalin arzikin ya je ga al'ummomi musamman talakawa da ke can ƙasa. Babban abu a nan shine ba rashin arzikin ba ne. A'a. Satan arzikin da ake. Ka ɗauki misali yanzu. Abinda gwamnati ta faɗa yau, abinda ta tara. Amma har yanzu ina tiriliyon 30. Amma yana magana cewa an ba gwamnoni haka kudade da dama. Bayan an ba gwamnonin aiki akwai rashin gaskiya da kuma adalci wajen masu mulki. Ba shakka wannan. Kuma tilas sai mun yi wannan magani. Kana da wasu 'yan dabarun da kake tunanin za? Ai da mun yi. Duk wani wanda ya sata mun sa ya mayar. A arewacin Najeriya na ɗaya tilas ka ƙara yawan jami'an tsaro. Ka ba su kayan aiki. Za ka yi sanar da ne? Kwarai da gaske. Cikin wata uku za ka iya yi. Ai mun taɓa yi. A lokacin ma da Boko Haram ya fara ai daga Yobe ya fara. Shugaban ƙasa ya kira ni, ya ce, Vice President, ga wannan abu tarzoman ya tashi ya zamu na ce da sauki. Ya ce, to me zamu na ce kira shugabannin sojoji gaba ɗaya. Zo nan ofishinka. Na ce ka ce musu ko su je su kwantar da tarzoman nan ko kuma su ajiye aikin su. Shugaban ƙasa ya kira su. Rashin shugabanci. Amma Your Excellency kamar masu azancin magana na cewa kamar ba cinya ba kafar baya. Ba da jimawa ba yau din nan ma ake magana laraban nan tsaffin sojoji sun zo sun yi zanga-zanga suna magana haƙoƙinsu. Can kwanakin bayan ma tsaffin 'yan sanda su ma da suka ritaya su ma sun zo sun yi zanga-zanga kan wannan. Don gaskiya ne ba su haƙƙinsu. Ba a biya su kuɗaɗensu. In ka samu dama za ka yi wani abu a kai? Of course. Ai ba wai ba kuɗin bane akwai kuɗin. Amma sacewa ake yi. Sai mu biya su haƙƙinsu. Bari mu koma kan batun siyasa tunda duk magana nan da ake ana magana ne ta a samu dama din. Ta yadda za a yi a samu dama din ta shine an tsaya zaɓe. In za a tsaya zaɓe kuma sai da jam'iyya. Kana cikin jam'iyyar ADC kai ne ma ɗan takararta a halin yanzu. Amma akwai wani ƙawance da ya fito mai wajen jam'iyyu kusan 6 kuma jam'iyyar ADC tana ciki. Ka san da wannan ƙawance da ake nema a yi? Muna magana. Kana shawarar da shiga? Amma ba kai jam'iyyu guda 6 ba. Ina ji guda 3 ne ko. Ya ma ADC za ta shiga wannan kawancen? A kwarai da gaske ba mu ne muka fara ma harkar kawance ba. Kusan kowace jam'iyya daga ciki tana da ɗan takararta na shugaban ƙasa. Wataƙila idan aka zo aka zanna aka sulhunta aka sasanta idan wataƙila aka ce kila ba kai bane ba wani ne za ka mara mashi a ce dan a kada APC. Mu je wurin magar mu isa wannan gaban. Ita gwamnatin tarayya tana da matsaya. Gwamnatin jiha tana da huruminta, ƙananan hukumomi suna da hurumi,
tilas ka yi aiki da waɗannan, tilas ka yi aiki da gwamnatocin jihohi da kuma ƙananan hukumomi domin a samu inganta wannan. Ƙwarai da gaske, dabaran shi ne ka tabbatar da, mu ɗauki misali harkan zaman lafiya ko kuma harkan ilimi, ka tabbatar da kowane wata za ka zauna da gwamnoni dinnan domin a tabbatar da an samu ci gaba a kowane fuska ko kuma kowane bangare. In ta zaman lafiya ne, in ta ilimi ne, ga inda muke so a kai, an kai wurin ko ba a kai ba. Your Excellency, ba da jima wannan ba, akwai wani labari da ya fita kamar kana magana cewa a 2007 akwai wani dan takara da watakila ya so ku yi tikitin muslim wato musulmi da musulmi, amma ka kiya. Jam'iyyar APC ta gwada wannan tikitin a 2023 ta yi nasara. Wasu 'yan Najeriya suna cewa ina ma a ce watakila Atiku Abubakar zai gwada irin wannan tikitin na musulmi da musulmi a 2027. Za ka ɗauki wannan shawarar ta wasu 'yan Najeriya? To ina ta kai mu? Muslim tikitin ina ta kai mu? Amma dai sun ci zaɓe da shi. Baya ta mai da mu. Amma dai an ci zaɓe da shi. Ba zaɓe aka ci ba, sa an yi sace zaɓe dai za ka ci. Your Excellency, wasu 'yan Najeriya suna yau cewa kamar wata tikitin da turai bayan zaben 2023 wasu suna zaɓen cewa kamar shi ne sun gama mafi yawan 'yan Najeriya cikin kuncin rayuwa. Mece ce matsayinka game da tallafin man fetur idan kai nasara a zaben? Ni ban yi musu ga wannan cire tallafi ba, amma ina kudin su. Idan kai nasara za ka mayar? Zan mayar. Kuma duk wani wanda ya sa shi kudi zai mayar. Mai girma wazirin Adamawa, wasu daga cikin matasan Najeriya suna ganin cewa kamar ire-iren ka haka watakila a wannan takara ko kuma a neman shugabanci ku ne kuka zo kuka tattare ma matasa dama. Me za ka ce gaba da? Ni ban tattare wa kowa ba. Me yasa kuka je kuka zabi Tinubu? Shekarun shi 90 da wani abu. Idan bai da lafiya. Idan ba a nuna mutum ɗaya ba, an ce ire-iren ku ne. To me yasa sauran kuka je kuka zabe su? Kaga na yi PDP, na yi APC, yanzu na ADC ko? Ko ba jam'iyyar da take ba matasa da mata goyon baya kamar ADC. Amma Your Excellency, kamar yadda ka magana din nan a 2000 wato a 1999 din nan da 2003 da kai mataimakin shugaban Najeriya, ban sani ba ko ka sani, amma wasu daga cikin 'yan Najeriya suna zargin cewa kamar lokacin da aka dawo demokuraɗiyyar nan a 1999 kusan wani matsalolin da ake fuskanta a Najeriya, wasu na zargin cewa kamar ku ne ma ummul abaisu waɗannan matsaloli. Amma wannan ta su ne. Amma me zaka cika masu wannan zargin? Da Allah ba fa gwamnatin da aka dawo da mulkin kai aka ba abin faran hula, ba taɓa yin gwamnati wanda ta yi aiki kuma ta yi gaskiya ta nuna adalci kamar gwamnatin mu ba. Shi yasa har yanzu ba samu gwamnatin da ta kai abin da muka yi. Idan aka buga siyasan nan aka zo dama dai mutum ɗaya ne zai nasara din nan. Idan Allah ya sanya kai ne kai nasara, dama wataƙila haka kake fata. Idan kuma aka san haka ne, za ka sake wata takara a 2031? Ai na faɗa na ce daga wannan takarar ba zan sake. Jam'iyyar nan taku ta ADC tana rasa wasu jigajigai, musamman Katsina akwai Mustapha Inuwa tsohon sakataren gwamnati da ya fita, akwai Lawal Daura shi ma da ya fita ya koma jam'iyyar APM, shi kuma Mustapha Inuwa ya koma ADC jam'iyyar APC mai mulki. Yaya kake ganin watakila jam'iyyar nan taku ta ADC za ta tunkari zaben 2027? Wallahi bai ba mu fargaba ba. Ba mu fargaba da abin da ya faru abin nan aka sina ba. Amma 'yan siyasa na cewa ko da mutum ɗaya aka rasa asara ce, amma kuma ga jigajigai suna hita kuna cewa bai ba ku fargaba ba. Bai ba to min ɗauki misali Daura ya taɓa yin siyasa ne. Ta yaya muka san ƙarfin shi a siyasance? Za ka ce Mustapha Inuwa ya yi siyasa, ya yi sakataren gwamnati, ya yi kaza da sauran. Kai magana cewa kamar a lokacin da kuka yi mulki a 1999 da kuma 2003 zuwa 2007 kun kawo ma Najeriya ci gaba da kai da tsohon mai gidanka Olusegun Obasanjo. Amma kuma a halin da ake ciki, abin da ke hitowa wanda mutane da suke gani shine kamar ainihin shi Obasanjo baya goya maka baya musamman a takarar da kake yi. To me goyon bayan Obasanjo zai kara maka? Amma lokacin ka ce kun haɗa kai kun ciyar da Najeriya gaba. Mun yaki tare mun mara. Wasu za su ce ya kamata a ce yanzu ya zo ya goya maka baya idan domin a ci gaba. To mutumin da bai taɓa ci zaɓe ko a kwaji shi ko a karamar hukumar shi ko a jiyan shi ba. Don kawai arewa sun rufa mar baya kuma sun rufa mar asiri. Kenan sai ya zama abin damuwa.
ɗaya daga Ni cikin ba abin damuwa ba ne. wato ko a jikinka in ma bai goya maka baya ba. Wallahi ba. Bari mu koma wannan bangaren, menene matsayinka game da tsare yan rufa'i da ake ciki a halin yanzu? Ban amince ba ko kaɗan. kwanaki ka ce a sake shi. Yau ma na faɗa a sake shi. Domin ba kisan kai yayi ba. Balle ka ce ko kisan kai yayi ai sai ka kai shi kotu ita ko ta Ka faɗa ne dan yana tare da jam'iyyar koko dan a ɗan ƙasa ne shi. dan ƙasa ne hakkin shi. Haka tsarin mulki ta faɗa. Gwamnatin nan ta APC ta Bola Ahmed Tinubu tana bugun kirjin cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa. Me zaka ce kan wannan kokari da ce tana yi? Ba taɓa yin rashin gaskiya irin wannan gwamnati. Ba taɓa yin gwamnati ba rauniya kamar wannan gwamnati ba. Sata. Amma ko yau dinnan shugaban kasa ya fitar da sanarwa cewa kadarori da kudaden da aka kwato na cin hanci da rashawa amma karkatar da su a je a tallafi ɗalibai haka su je su ci gaba da karatu. Wannan ƙarya ne yake yaudara ce. Me yasa bai yi shi tun da ya zo ya hau mulki sai yanzu da za a fuskanci zaɓe. Daga Excellency mu dan koma can baya kan batun Malam Nasiru El-Rufai din nan, wasu na zargin cewa kamar ku da yake jam'iyyar ku kamar ba kwa yin abin da ya dace domin ganin cewa an fito da shi. Ba abin da ban mu yi ba. Wasu na cewa kamar kawai takardar manema labarai ce kawai ake fitarwa ku ce ba ku ji daɗin da aka tsare shi ba. To me kake so mu yi? A me ya kamata dai a ce kun yi don ku fito da shi? Duk abin da za a yi muna yi. Muna ba iyalin shi goyon baya, muna zuwa wurin shi, muna aika mishi sako, yana aika mana sako da sauransu. Ya Excellency, abinda wasu ke magana shine kamar watakila shi shugabancin nan da ake ta magana kamar abinda Malam Bahaushe ke ce na zanne mai ganin kokowa. Watakila yanzu kana zanne kana ganin ana shugabanci kana ganin kamar ba iya ba, sai lokacin da kaje ka kama madafin iko sai ka ga ashe abin da kake kallo a waje ba shine zaka je ka tada a ciki ba. Wani irin su dabaru zaka amfani da shi watakila in ka je ka ci gaba wato ka ci da Najeriya gaba kamar yadda kake tunani? Ba kamar mutum kamana ba, domin na taɓa yi kuma na san abin da muka yi. Wanda bai taɓa yi ba ne za ka tambaye shi irin wannan magana. To amma irin wannan tambaya. Akwai babbar matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. Watakila wace dabara za ka amfani da ita domin shawo kan wannan matsalar tsaro musamman arewa maso yammacin Najeriya? Na ɗaya dai ba mu da isassun jami'an tsaro. A ce ƙasan kamar Najeriya duka yawan sojojinta bai wuce ko 250,000 ba. Bai yiwuwa. Muna da miliyon. Ƙasan da bata kai mu ba kamar Egypt ta fi mu jami'an tsaro, ta fi mu 'yan sanda. Me yasa mu ba za mu ƙara jami'an tsaro da kuma 'yan sanda? Watakila tashin harko idan kai nasara kamar guda nawa kake sa ran za ka ƙara? Za mu zauna da jami'an tsaro mu ga me ya kamata a yi. Ya Excellency, da ƙarshe menene matsayinka game da ko kuma matsayinka game da mata da matasa a Najeriya idan kai nasarar zaman shugaban ƙasa? Ai na faɗa maka ba jam'iyyar da ta ba matasa da mata yanci kamar jam'iyyar ADC. Wato za su warwasa yadda ya dace kenan idan in ka dubi duk waɗanda ma 'yan takara yanzu musamman daga state assembly zuwa national assembly da gwamnati za ka tar duka matasa ne. Amma kuma an ce da kai da wanda yake maka takarar mataimaki duk kun haura shekaru haka kun wuce 60-70 da ake magana. Sako na ga 'yan Najeriya shine su fita zunzurutu su jefa ƙuri'a kuma su kare ƙuri'ansu su tabbatar da abinda suka zaba shi ya bayyana shi ya tabbata.